gaskiya ba ne. Dalili kuwa shi ne ana ni kaina mahaifiyata kwana biyu nan ban fahimce ta ba ko ban gane ba. Amma yanzu ina ƙoƙarin dawo da al'amarin Allah ya saita mana shi daidai. Kai sa ce kana ta Allah ta shi Allah kuma shi ne. Ta haka dan Allah ki ya hakuri da duk abin da ya faru. Kake da kesu kuma da wata manufa ta ba. Yaya da babu komai. Wacce rayuwa irin ta kaddara. Ni dai roƙona ɗaya a gare ka. Ka je ka mana jiyar kuma kar ka kuskura ka dawo ba tare da dawowa. Shi ne kawai taimakon da nake so ka yi. Domin a kwantar da farin cikinta shi ne kaɗai zai sa abin da ya Kamar ba gaskiya ba ne. Dalili kuwa shi ne ana ni kaina mahaifiyata kwana biyu nan ban fahimce ta ba ko ban gane ba. Amma yanzu ina ƙoƙarin dawo da al'amarin Allah ya saita mana shi daidai. Kai sa ce kana ta Allah ta shi Allah kuma shi ne. Ta haka dan Allah ki ya hakuri da duk abin da ya faru. Kake da kesu kuma da wata manufa ta ba. Yaya da babu komai. Wacce rayuwa irin ta kaddara. Ni dai roƙona ɗaya a gare ka. Ka je ka mana jiyar kuma kar ka kuskura ka dawo ba tare da dawowa. Shi ne kawai taimakon da nake so ka yi. Domin a kwantar da farin cikinta shi ne kaɗai zai sa abin da ya